na suke idan mutum yana takama da maitarsa to ko ƙasa yake cizo akan maita to zo ni ina da maganinsa. Na wani mai ganin cewa shege ne to zo ni babansa ne zan ba shi magani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da mara barka da kasuwa. Da Allah ruwa nake so ka san man zan sha. To shike. Yawwa. Za a samu. To yazo ni nan wuni da akan maita ni ina da maganin da zan ba shi. Yawwa. Yawwa to madalla. Allah sa ka da alheri. Allah ya kiyaye ka, Allah kare ka daga sharrin mayin nan. In kuma kana da bukatar magani kai magana. A'a. Mutum ko ƙasa yake ci akan maita. To zo ni ina da magani. Idan a gindin kuka yake kwana saboda maita. To ni yanzu ina da magani zan bashi. To amma dake hankali da gani. Allah ya ba mu sa'a. Kai ni na wuce wannan. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Allah ya ba mu. Na fi karfin su. Allah ya ba mu sa'a. Ni wa shugaba ne na mayu. Duk wani shaƙin mai to ni baban shi. Duk wani ne mai karfin muta to zo ni ina da magani zan bashi. Yawwa. Wato mutumi na sannan gwan dan iska mai magani bari ya karasu wai shi maganin ma yake tsira zan mai iskan to Me ruwanka da shi? Kai matsala ta da kake da magani. ka dai dakata za ka gani bari ya To shikenan. zai ga wulaƙanci Ya zo. mutumi na kaga shi ne ya Ina wani gagararre ko da kowa ne mai to yazo ina da magani ko ƙasa yake ci. malam salamu alaikum Abu alaikum salam. Malam salamu alaikum. kai ne waye anan Ni ne tallan maganin mayu ne. Ina jin. Dan haka magani za a baka maye idan ƙasa yake ɗiba ya ci akan mai ta harsa wanda zai ci. To ka zo ni ina da maganin zai ɗauka umba. kai dakata ka san mu ko so ai a'a ni ne nan sarkin mayu nan Kai ne sarkin mayu. kana mamaki ne ko illa shekan ne zai ka gani To kamar ya kuma Kyale shi sarkin mayu ne. nan kana shekan ne ka gani kamar Oh,